Ramadana yana da lokuta guda 90 da ake yin addu'a a cikinsu, kuma duk addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin sahur guda 30, duk lokacin sahur din nan kai addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin buɗe baki guda 30, duk lokacin buɗe bakin nan ba a mai da addu'a. Kana da tsakayin azumi, kana cikin yin azumi bakinka bai ci komai din nan ba, bai sha komai ba, in kai addu'a Allah ba ya maido da ita. To waɗannan lokuta guda 30 sau 3 lokuta ne da zaka mai da hankali, bayan sauran lokuta ga sunan buɗe, amma waɗannan na musamman ne. Kai amfani da Ramadana, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'an. Mu yi amfani da wannan lokuta mu yi wa kanmu addu'a mai kyau, mu jawo kanmu alkhairi, mu yi wa iyayenmu, mu yi wa 'ya'yanmu, mu yi wa matanmu, mu yi wa shugabanninmu, mu yi wa malamanmu, mu yi wa ƙasanmu, mu yi wa al'ummanmu. Musibar da muke gani tana ta cin wuta a duniya, mu yi ƙoƙarin Allah ya dakatar da ita a can ya kashe ta, kada ta ƙaraso cikinmu. Mu yi ƙoƙari mu yi addu'a shugabanninmu, Allah ya cusa musu tausayi, ya cusa musu adalci, ya cusa musu wato kewaye su da mutane na kwarai domin su ci gaba da aikin alheri, ba waɗanda za su dinga ziga su suna ba su shawara gurguwa in an faɗi a faɗi su yi ta dariya ba. Wannan addu'a din wajibi ne mu yi wa shugabanninmu ita, domin dai su suke shugabancin, ko ba yadda za a yi, dole a ci gaba da yi musu kyakkyawar addu'a. To wannan yana cikin abu na 5 da ake mai da hankali a cikin Ramadan.